samari a daina zaman banza, a tashi a nemi kuɗi tubura, a nemi kuɗi sosai kamar ba za a mata ba, amma fa a neme su ta hanyar halal. Wallahi in ka nema ta hanyar haram da Allah a ranar gobe kiyama mala'iku ubanka za su yi babu ruwana. A nemi kuɗi, a yi aure, a hayayyafa raji, a kai yara su samu ilimi, ingantaccen ilimi. Mu dai karatun a daddafa aka yi sai a hankali. Tashin farko yara ana kai su primary schools, nursery school ma suke farawa. Tun daga play class, nursery school, a kai su private schools, amma mu yana nan bala'i. LGED gangare shakura ba, kan benci zama a kan benci, zama a kan bulo, zama a kan dutse. Duk wandon ka ya faffashe. In ma ka samu gata ka zauna a kan bencin a tattakure 7 ko 6 a kan benci. Ina ma aka samu good handwriting. Ina